ka zama waƙi dole ka toshe kunnuwanka, wasu za su ringa zaginka, wasu ko suna yabanka. Idan ka zama waƙi dole ka toshe kunnuwanka, wasu za su ringa zaginka, wasu ko suna yabanka. Da sannu an ce yaro karrabi ya farawa, rayuwa ta duniyar nan komai za ya zo ya shuɗewa. Ka bi sannu malam kar duniya ta saka ruɗewa, duk abin da yayi mafari ai karshen sananan tahowa, kuma komai yayo zafi Allah za ya yayewa. Amma me ka komai ga Allah abu na onto ga shawara ta. Idan ka zama waƙi dole ka toshe kunnuwanka, wasu za su ringa zaginka, wasu ko suna yabanka. Rayuwa cikin mawaka sai an da wasu bare, fatan da ni nake yi mu gudda a tare tsira tare. Duk wanda ya rike mu amana kar mu masa bore, komai yana da farko da ƙarshe kaman zaman amare. Fatan da ni nake yi mu zauna duka lafiya. Abdul DM ji ajanda na ku ina kira masoya. Idan ka zama waƙi dole ka toshe kunnuwanka, wasu za su ringa zaginka, wasu ko suna yabanka. A da ina yi waƙata an jama'a suna ta kushewa, a yanzu in na saƙa su fa da kansu ke yabawa. Haƙuri kawai ka ɗauka gaba ai nasara a za ka cimmawa, komai da lokacinsa wata rana da kai iza a damawa. Tauraro in ya haska ka kai za a ringa nunawa. Abdul nake ku ji ni da bazar ku nai ta takawa. Idan ka zama waƙi dole ka toshe kunnuwanka, wasu za su ringa zaginka, wasu ko suna yabanka. Shawara ta kurke komai idan ka sa gaban ka karke karkar sake, zaki gami da kyara dangi in sun yi kafake. Nasara kake ta so kai samu haƙuri suka rike, kowace nasara ƙalubalanta nan yake, wataran idan rabon karin sai komai su ya wuce. Idan ka zama waƙi dole ka toshe kunnuwanka, wasu ringa zaginka, wasu ko suna yabanka. Komai lokaci ne duka mai haƙuri zai fahimta, in yau ana ta kai ne gobe wanin ka za a furta. Rayuwa mataki ne kowa da kaddararsa, sai mu ƙara nazari duniya kowa akwai irinsa. Shawara ga 'yan uwana mawaka sai ku zo mu bita, komai lokaci ne duka mai haƙuri zai fahimta. Allah ka yafe mana zunubanmu kar mu zam abin tausayi, Allah ka kare mu dukkan sharrin jinnu har da farfasai, ka tsare mu sharrin mutum ka sa zuciyar mu ta yi kyau sosai, ɗaukaka mu Zuljalalu a san mu a duniya sani sosai, ka tsare fa zuciyar mu wadatu da san Rasulu sosai. Ya Allah kai mini zaɓin alkhairi rayuwata. Kunnuwanka, wasu za su ringa zaginka, wasu ko suna yabanka. Ka zama waƙi dole ka toshe kunnuwanka, wasu za su ringa zaginka, wasu ko suna yabanka.